Assalamu alaikum jama'a, barkanku dai, kuma ina mai kowa congratulations wanda ya samu ya ci nasarar shigowa wannan website din yake kallon wannan video din, saboda na tabbata ba kowa ne ya samu damar da zai shiga wannan website din ya kalli wannan video din da zai iya canja mai rayuwa ba. Da fara dai game da waɗanda ba su sani ba, sunana Abu Bashir kuma ni ne CEO din makarantar e-commerce academy wacce ita ce a Najeriya ta farko makaranta da aka bude da sunan e-commerce, kasuwancin yanda ake koyar da cinikayya a internet, wanda alhamdulillah mun yi graduating din successful mutanen da yanzu sun dogara da kansu, kuma muna kan yin kokari akan yadda muka saba don mu waro da mutane kai akan menene internet, ya ake amfani da internet, ya ake samun kuɗi kuma da internet. Well, kan na cika ku da surutu, bara in shiga video din nan gadan-gadan in gaya maka abin da ya kamata ka sani game da wannan video din. Wannan bidiyon da kuke kallo ya ɗaura himmar taimakawa mutane ne guda biyu. Idan ka ji kana category din nan zaka iya tsayawa ka kalli bidiyon nan, idan kuma baka category din nan zan baka shawara ka bar pejin nan, bidiyon nan ba naka bane. Category number 1, mutumin da yana da kuɗi bai san ya zai yi da kuɗinsa ba, bai san ya zai iya juya kuɗin nan nasa ba, bai san ya zai yi ya saka kuɗin nan nashi ya maido mai da yaya ba. Category number 1 kenan. Category number 2 kuma mutumin da ba shi da ko sisi, bai san yanda ake samun kuɗi a internet ba, ko kuma bai taɓa samun kuɗi a internet ba duk da yana so ya yi. So in dai kana cikin wayannan categories din, then I will highly recommend you, zaka ga link a ƙasan video din nan wanda yake magana akan ka danna zai kai ka Telegram group. In ka shiga Telegram group din nan kuma idan ka nutsu da kyau zaka ga video an yi pinning din shi a sama, wanda video nan zaka shiga ka je ka fara kalla. Na tabbata video nan zai guiding ɗinka from A to Z, zai nuna maka yanda za a yi ka samu kuɗi wanda ba kama da ko sisin using wannan Snowealth din. Sannan kuma zai guiding ɗinka idan kana da ɗan kuɗinka kana son ka ƙara shi ko kuma ka ninninka kuɗin naka, za mu nuna maka yanda za ka shiga da kanka ka zuba kuɗinka ka yi doubling ɗin shi ko kuma ka yi tripling ɗin shi cikin sauƙi. Wannan website ɗin suna raba $50 a nan gida Najeriya, idan ka juya ta sama da 70,000 ne. So ni har yanzu ban san me kake jira ba da ba za ka danna wancan link ɗin da ke ƙasa ba. Thank you, sai mun haɗu a cikin Telegram group.